Gaskiya ne, sabon rikici ta kunno kai tsakanin Izalan Jos da ta Kaduna kan taron mahaddata Kur'ani. Wanne shawara za ku ba su? To, wannan abin da yi ɗan Bello shine ya fara ɗaga wutan wannan magana, kuma sanadiyan ɗan Bello ne ya kawo mutane da yawa suke ta tsokaci, wannan kowa na tofa bakin albarkacinsu. So kamar yadda gidan jaridan Dokin Karfe ta rahoto a shafinta na sada zumunta, cewa sabon rikici ya bullo kai tsakanin Izalan Jos da ta Kaduna kan taron mahaddata Kur'ani. Wacce shawara za ku ba su? Ma'ana abin da ake so a ji, wannan shawara za ku ba su shine nima na ce bari na kawo muku wannan labarin mu ji wannan shawara za ku ba su, saboda ba mu san inda za su ji asalin shawaran da za ta fi musu kyau ba. A yanda dai wannan abin ya jawo cece-kuce sosai, ƙungiyar Izala dai ta kasance wata babban ƙungiya na addinin Musulunci a Najeriya kamar yadda kuka sani. Wannan shawaran da ake nema ya kamata mu yi ƙoƙari mu haɗa shawara mu ba su, tunda ana neman shawara ne da za a ba su saboda rikicin da ya bullo kai, ko su bari ko kas su bari. Wannan shawara za ku ba su? Ma'ana ko su bar taron mahaddata Kur'ani da za a yi, ko su sasanta kansu, ko kuma me ma kuke tunani akan wannan shawarar da ake tambaya? Allah ya ba mu sa'a.